soyayya masoyiya nake yabo madubi ne haska zuciya kaunar ki nake bida babu irin ki sarauniya tafiyar ki nake gani sannu uwa gumba turiya kalamai na so da kauna na san kin ba indiya idan dare da rabo na san za ki kula da ni na kamu da cutar sanki masoyiya ba da magani na kamu da kaunar ki masoyiya ba da magani na kamu da kaunar ki masoyiya ta a tuntuni yaban ki nake ta yi ba na ji ba na yin gani Jamila masoyiya ta gidan ki ma na yi tanani masoyiyan nan tawa an ce mun yi kama da juna farin ciki na shine ni soyayya gami da kauna masoyiyan nan tawa na baki amanar kula da suna babban buri na miyo aure na so da kauna ga tsani masoyiya ta Jamila ta ko shigo gidana masoyin ki kamalu ga na alaye ina jiran ki na gano yan mata daban-daban ba irin kalarki idan na yo tunani sai na ji kauna haɗi da sanki idan muna a tare sai na ji ni kamar sadauki a fanni na so da kauna ba a yin faɗa da yaƙi idan na so da kauna suka akai na ba za ki ɗau ba a Kano akwai su mata amma kyawu ba su ike ba waliyar ki masoyiya ta ke sanya mini fargaba ko da wajen karatu mu yarki ta zama aure ba fitar ta kina a sona gare ki ni zan yi marhaba sannu masoyiya ta halin ki shine abin yabawa menene masoyiya ta ni ba ni san ki a damuwa karatu na Islam har boko kina kulawa abokaina na kana wanda su ma suna yabawa Kabir Inuwa Sani har Salisu ma yana yabawa ko na ubangiji ya bani ke miyo rayuwa